Assalamu alaikum ‘yan uwa, barkamu da wannan lokaci. Kafin mu shiga cikin wannan bidiyo don Allah in wannan ne zuwanka na farko, ka danna mana subscribing sannan ka danna mana alamar ƙararra domin samun sababbin ayyukanmu da mun dora. Mun gode. Wannan shine dai hotunan Nura M Inuwa kenan tare da Mama Daso da Rara inda suka halarci event ɗinta wanda ta buɗe sabo. Wannan shine ga sunan za ku ta kallon. Mun gode. Sannan kuma an tattauna da jarumin mawaƙin kan batun album ɗinsa na 2022 inda ya ba da sanar cewa insha Allah da yarda Allah zai fitar da shi nan kuwa ba da jimawa. Duk da waɗansu suna ganin ya za a yi inda ya fitar da na 2021 ba jimawa kuma ga 2022 ta shigo, ya za a yi kwanyarsa za ta abin nan. To amma dai mawaƙin da yake baiwarsa daga Allah ne, yana nan yana aiki tukuru don ganin ya nishaɗantar da masoyansa inda suke alfahari da su ma haka yake son su. Wannan shine ka danna mana subscribing da alamar ƙararra don ganin ci gaban yadda muke ɗora abubuwanmu don nishaɗantar da ku. Ku danna mana subscribe sannan ku danna mana alamar ƙararra.